Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Zuciya ya sa da ke kadai nake jin kunya, na zam tauraro ne tun da kin fada a zuci soya da sami ki aya. Hakan dalili ne da za ya sa idan na fito ba wani mai sa'in juya. Ana ce da ni da ke mun riga mun hau hanya. Ki jaddada damke matsayin ki sarautar cikin gida, hanyar da kika kama ciki babu gargada. Mun yi daidai a ra'ayi, hanya ce mun hada gaskiya da ke fadi, babatun rada soyayya kala-kala. Tana rikida ya danta ya wuce a misalta, jini take ta bibiya. Ashe jini take ta bibiya. Idan ka ganni zaka hango alamu, jini da jijiya da so suka kamo. Duk wanda baya son kama sai ya bar mu, Allah shi ne ya sanya so a tsakanin mu. Ni bani yin wata soyayya sai dai kai, ta ko ina a cikin raina kai ka kai. Kana da tausayi a rai ga kuma jin kai, na furta duk kalamai na domin kai. Idan na ce da kai zana zauna, ka ce da ni da ke zana yau soyayya. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.